sunan Allah mai rahama mai jin kai. Duniya ta kasance cikin duhun kafirci da jahilci na tsawon shekaru. A cikin wannan yanayi Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da annabinsa na ƙarshe Muhammad dan Abdullah salawatullahi alaihi wa alihi domin zama rahama ga talikai. Ya aiko shi da addinin gaskiya mai kunshe da ilimi, haske da shari'a. Masu rabo a wajen Allah suka bi shi, tababbu kuwa suka yake shi. Bayan shekaru 23 na gwagwarmayar yaɗa saƙon Ubangiji da wahalhalu da cikas da matsaloli da aka fuskanta, daga ƙarshe dai manzon Allah ya isar da dukkanin saƙon Allah ga wannan duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan kwana 14 na rashin lafiya, manzon Allah ya yi wafati ranar 28 ga watan Safar shekara ta 11 bayan hijira. An yi jana'izarsa a gidansa da ke kusa da masallacin da ya kafa a garin Madina. Tun daga wannan rana da wannan shekara ta zamanto ranar tunawa da wafatin manzon Allah. Duk da tafiyar tsawon zamani, al'ummar musulmi a sassanin duniya sukan yi zaman juyayin wafatin manzon Allah a irin wannan rana. Mu ma a wannan nahiya tamu, jagoran harkar musulunci a Najeriya, Said Ibrahim Zazzaki hafizahullah, ya jaddada wannan zaman makoki, inda mabiyansa a irin wannan rana ta 28 ga Safar sukan yi zaman juyayin wafatin manzon Allah a garuruwa daban-daban, inda suke kokawa da jimami akan rabuwa da masoyinsu, abin ƙaunarsu, mai cetonsu, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka.